Allah kare mutuncinmu da al'ummar ƙasar Nijar. Mai kishin Nijar Allah amsa buƙatarsa. Allah ka tsare Nijar da al'ummar Nijar, da shugaban ƙasar Nijar, da arzikin cikin Nijar, da talakawan Nijar, da malaman ƙasar Nijar, da sarakai 'yan Nijar, da sozawan Nijar, da polisikan Nijar, da jandarmin Nijar, da duk wanda ke Nijar, da garda 'yan cikin Nijar, wasu kore 'yan Nijar, municipal da ke Nijar, da ministocin Nijar, da gwamnonin Nijar, da firefe 'yan Nijar, don darajar Rasulallah alfarmar ƙur'aninka. Mai san ƙasa ta lalace, ya Allah ka sa ya lalace. In mai ilimi ne shi, Allah ka sa ya birbirce. Mai ɗaukar sirrinmu ya watsa ka sa ya kurmance. Malamai ku jajirce, ku yi alkunutu ko yaushe. Allah kare mutuncinmu, ka tsarkake ibadarmu, ka samu cika burinmu. Kowa ya ce da ni amin, kowa ya dinga amsa, kowa ya ce da ni tani. Janaral Tani mai gaskiya uban mai karya, ce shugaban ƙasa Tani. ya rusa kudirin turawa da ECOWAS uban gayya. Kai mai gaskiya uban mai karya, shugaban ƙasa Tani. Ka rusa kudirin turawa da ECOWAS uban gayya. Mai gaskiya uban mai karya, ce shugaban ƙasa Tani. ya